inna hadha lahuwal qasasul haqq wama min ilahin illa Allah wa inna Allah lahuwal hakim fa in tawallaw fa inna Allah alimun bil mufsidin. sai Allah ta bi قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون. Ubangiji ta ce kul ka ce ya ahlul kitab ya ku waɗanda aka baiwa littafi yahudu ko kirista ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum ku zo ya zuwa ga wata kalma wadda za ta daidaita tsakanina da ku sawa ay mustawiyatun bainana wa bainakum za ta daidaita tsakanina da ku mu yadda da wani abu ni in yadda da shi ko ku yadda da shi mu kore wani abu ni in kore ko ku kore mu tabbatar da wani abu ni in tabbatar ko ku tabbatar ga ka'idar kalmar Allah na abu da illallah kar mu bautata wa kowa sai Allah wala nushrika bihi shay'a kuma kar mu hada shi da wani lokacin da muka zo bauta wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah mu duka bayi miki ga Allah kada wani sashi daga cikin mu ya riki sashi a matsayin ubangiji kar wani ya mayar da waɗansu bayansa kada wani ya riki wani da ya masa kurjini ya ɗauka Allahnsa ne karamin banda babban Allah ɗin da duk muka yi imani da shi Allahn ɗaya yake ɗaya baya da abokin tarayya fa in tawallau idan ku har suka juya baya ko kuka juya baya fa in tawallau in sun juya baya kan abinda kuka kiraye su fa qulu ku musulmi ku ce da su ishhadu bi anna muslimun ku shaida mu fa musulmai ne mun muka wuya zuwa ga Allah kaga wannan ita ce kalma ta adalci kalma manzon Allah bai ce ku zo dan ni in bautar da ku ku zama bayi gare ni ba ni ma Allah zan bautawa kamar yadda ni ba zan zama bawan ku ba kuma ba za ku zama bayi gare ni ba kamar yadda ni ba zan zama Allahn ku ba kuma ba za ku zama alloli na ba haka ba mu da ku ba za mu taru mu hada kai mu allantar da wani ba Allah dai guda ɗaya ne daya mai kashewa mai rayawa mai arzutawa shi kadai yake da wannan siffar ta kashewa da idan wani ya dauka ga wani annabi cikin annabawa yana kashewa ya raya ga wani mala'ika cikin mala'iku na kashewa ya raya to ya sanya ma Allah kishiya kenan kuma kamar yadda muka faɗa a wani lokaci na baya idan muka dauka annabi Isa alaihi salam a yanzu yana da ikon ya arzuta ko ya kashe ko ya raya ko ya talautar da wani ko ya ceci wani kamar yadda suke faɗa to ai su da kansu sun san yana da ranar haihuwa da haka ma ake bikin zagayowar ranar haihuwarsa to kafin a haife shi an yi waɗansu mutane a baya a tarihi ko ba a yi ba waye kashe su waye raya su waye arzuta su waye talautar da su wa zai cece su wa zai kubutar da su wa zai ni'imta su wa zai musu azaba to ta yaya sai da aka halicci annabi Isa sannan sai zo ya shiyarin da Allah a cikin fawa din Allah shi kadai bayan ko da Allah yana da istiqlaliyya kadaituwa akan ikonsa kaga wannan wani abu ne da ya kamata duk mai hankali ya hankali mai basira kuma ya sanya basira a ciki sannan kuma a aqidar ku ta an kashe shi ku kun ce an kashe shi daga baya ne ya farfado to da aka kashe shi ma'ana ashe baya iya kare kansa kenan har aka kashe shi to wanda bai kare kanshi ba har makiyansa suka je suka kashe shi sai zo ya kare ka kana gida a kwance in kura na maganin zawo sai wa kanta mana sannan kuma sai kuka ce wato ainihin a'a an kashe shi har ya kwana biyu kafin ya farfado kaga duk wannan kuna nuna na kasa dai a gare shi mu ba mu tarayya da ku ba cikin an kashe shi ba kashe shi ba Allah ya dauke shi mu ba mu tarayya da ku wajen kasancewa su dan Allah a'a mu mun ce bawa ne na Allah kuma lalle yana cikin zababbu cikin bayi zarata wannan ita ce aqida ta gari domin da ka ce dan Allah ne ka haifar da kamanceceniya tsakaninsa da Allah shi ko Allah ba abin da yake kama da shi da dukkan ɗa yana da kama da ubansa kai wa ma na kama da kaninsa ballantana ɗa da ubansa kuma alakar da ke tsakanin ɗa da uba wata rana uba zai gajiya ya tsufa sai dan ya taimaka masa ita ce alakar da ke tsakanin Allah da Annabi Isa ta'ala Allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira
kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. mummunar kalma ce faɗin haka. Wa na taimakawa kani ya taimakawa wa, ɗa na taimakawa uba na taimakawa ɗa. Ma'ana kun ce kamancecenar kenan? Ko shakka babu wannan kalma ce ta kure wadda ya kamata a sake sabon tunani akai, ko sake nazari akai. Ubangiji ta'ala ya ce ka ce da su ku zo zuwa ga kalma ɗaya wadda za ta daidaita tsakanina da ku, kar mu bauta wa kowa sai Allah, kar sashin mu rike sashi a matsayin alloli min dunillahi a ce a kyale Allah. Hakan za mu yi mu kadaita Allah. Shi yasa manzon Allah sai ya rubuta wannan ayar ya aika wa sarkin Rumawa a wancan lokaci, Herakal. Yace da shi salamun ala man ittabal huda amma badu fa aslim taslim. amma ba ayatul islam taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Yace amince ya tabbata kan wanda ya bi shari'a. Bayan haka ina kiran ka kira na gaskiya, ka mika wuya ka shiga musulunci sai ka kubuta daga azaba. Idan har ka shiga musulunci ubangiji ta'ala zai baka lada ribi biyu. Idan ko har ka kafirce to za a baka zunubinka da zunubin adadin mutanen da suka bi ka kan kafirci. Hirakal ya kodama ya kirawo Abu Sufyan, yayi wa Abu Sufyan tambayoyi game da manzon Allah, cewa wani mutum ya fito a garin ku yana da awar shi annabi ne, dan sarauta ne shi? Abu Sufyan ya ce ba dan sarauta bane, dan talakawa ne. Yake cewa mutanen da suke bin shi manya ne ko kanana? Talakawa. Yace talakawa ne suke bin shi, sune mafiya yawa, masu kudin ba su da yawa. Wanda suka shiga cikin addinin shi sukan yi tawaye su fita daga baya? Ce a'a, ba sa fita. Idan wato ainihin suka shiga cikin addinin karuwa suke yi ko kuma raguwa suke? Yace karuwa suke kullum, ba su raguwa. Me yake cewa ku yi? Yace yana umartar mu da sallah, yana umartar mu da zakka, yana umartar mu da kamewa, mu zama kamammu a cikin maganganu da ayyuka. Me yake hana ku? Yana hana mu shirka, yana hana mu kisan kai, yana hana mu kaza. Abu Sufyan yana bada wannan ansa daidai lokacin da yake kafiri, yana tsananin adawa da manzon Allah. Yace so nake a ambaci wani abu da zan samu in faɗi laifinsa na rasa dole. Yace ba dan kar a hikaito a labarin na taɓa yin ƙarya ba, wanda na masa ƙarya. Yace amma bana so a tarihi na ce na taɓa yin ƙarya. Yace har sai da sarkin Rumawa yace da ni yana cika alƙawali, yace to anan ne na samu dama in dan yi masa shagube. Yana ce to a alkawalin da muka yi a baya duk ya cika, amma yanzu muna cikin wani alkawali ba mu sani ba ko zai cika ko ba zai cika. Wato anan ya samu yadda zai suka ko yaya. Sai sarkin Ruma ya ce na tambaye ka dan talakawa ne ko masu mulki? Ka ce dan talakawa ne. Inda dan masu mulki ne da sai in ce da a wasa ta annabta kokari yake tabbatar da mulkin gidansu. Amma wannan ya nuna cewa ba kokarin tabbatar da mulki yake ba. Na tambaye ka cewa mutanansa idan sun shiga karuwa suke ko raguwa suke? Ka ce karuwa suke ba sa raguwa. Dama haka imani yake, kullun yana haduwa yana karuwa har Allah ya cika shi cif. Na tambaye ka cewa wani ya taba yin fushi ya bar addinin? Ka ce ba wanda ya taba yin fushi ya bar addinin. Ina fata an fahimta. To dama kuma haka imani yake, idan ya riga ya cuɗanyi da zuciya babu yadda za a yi rabu da mutum. Na tambaye ka cewa yana ƙarya, ka ce baya ƙarya. Yana saba alƙawli, ka ce baya saba alƙawli. Dama annaba ba sa ƙarya, ba sa saba alƙawli. Na tambaye ka kaza da kaza, yace in dai duk abin nan da ka faɗa na tambaye ka haka ne, ina tabbatar maka da cewa mulkin sa sai ya kawo inda tafin kafa ta din nan yake. Haka sarkin Rumawa yace. Sai kirawo manyan yan fadarsa, ya shiga cikin gida da su ya rufe kofofi duk aka rufe rikif. Yace kuna so in faɗa muku wani abu? Shawara zan ba ku wadda idan kun bita dukkan duniya ta bi ku samu amfani a duniya, ku ci moriya a lahira. Suka ce faɗa mana. Ce wancan mutumin da aka turo a Makka yake kira zuwa ga musulunci shine annabin da annabi Isa ya bada bishararsa a cikin linjilar da ke hannunmu, mu bi shi mu tsira. Yana faɗin haka din sai suka tashi suka nufi kofa za su gudu, suka tar da kofofi a rarrafe. Sai ce ku dawo, suka dawo. Yace dama na yi muku haka ne dan in jarraba ku, naga kuna da riko da addinin ku, muna nan. A haka ya mutu. Wato ya fahimci gaskiya amma ya kasa binta saboda me? Saboda kare rasa mulkinsa. To tun daga nan gurin, tun da sun san a cikin addininsu akwai bishara ga manzon Allah, sai su kuma suna son su tabbatar da mulkin Romawa.
to saboda haka sai suka yi ta kokarin ɗauko maguzancin mutanen Rome suna cakudawa da kiristanci ko kuma ragowar burbushin koyarwar annabi Isa suna garwaya su da juna ta yadda baka iya bambance koyarwar annabi Isa din mutuncin Romawa da al'adun Romawa. Shi yasa Ibn Khaldun babban marubucin tarihin ne yake cewa mutanen Rome ba su shiga kiristanci ba, a'a kiristanci ne ya rikide ya zama barume. Tawarra mutum nasraniya kenan, nasraniya ce ta rawwamat ta zama yan Rome, amma ba mutanen Rom bane ba su tanassaru suka zama Kirista, domin in su ne suka shiga addinin a yadda yake yadda annabi Isa zo da shi ko shakka ba maraba da musulunci. Amma da suka zo suka ga addinin zai kawo musu cikas in an bi shi, kuma suna son su tabbatar da mulkin su fafawa ne su a duniya, a lokacin su biyu ne da su da Farisawa, sai suka yi kokarin amma suka caccakuɗa aqida ta taslit wato trinity da aqidu daban-daban da suka caccakuɗa su garwaya wanda asalin su rumanci ne. Shi yasa kodayen sunayen watannin ne wannan ne annabi Isa ya koyar, duk sunan gumakan rumawa ne. Sunan January, February, March zuwa karshe duk yawancin su suna ne galibin su na gumakan rumawa. Kaga ashe kiristanci canja kama aka canja masa fasali aka cakuɗa shi da rumanci. To wanda ya kamata wannan ya sa nazari ga dukkan wani kirista na gaske wanda yake son tsira gobe kiyama ya karanci yadda abin yake da kafin kiristanci ya shiga daular Romawa, dan ya ware menene maguzancin daular Romawa, menene hakikanin tauhidul khalis da annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Ina ga sai mu takaita haka, abinda muka faɗa zama daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya shafe mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi